Fatality Sound Studio Record, baby. Mana? I go by the name of the minister, Sabon Bifli. Karukata badan say ya kuna ku. Ama wakan ni saboni. Ama nazo la zaipina. This time we are looking. Yaron sakoni daga bena. I proud my town. Dole ne fa inji daga rina. Wannan shine the minister. Karukuda motaran zamu gana. Zamba kuskus me zafi kamar malin a gidan su mu gana. Sun nemi kudin. To ama sun kasa sirin shoes ina. Zambar komai. Baba kawai zan je in nemi kudina. Kai abin abin sha'awa. Mata da maza ba su jin yunwa. Mun ba su kudin sun zuba a ruwa. Almajiran su zo sun kwashewa. Kai ai nayi asara. Kuda an ci sani fani na ara. Gashi ta kira ni akwai kura. Amma na san ta yaya zan fara. Ziyan ne fa daga are. Mun sallafa zibai karewa mun saba hawa ba mu sarewa I love many babes in arewa yaron sabo ne yazo da sabon baiti ne mata da maza ai kun gane su kutaka ko da titi ne hey nazo in fara kuma na dawo dai in kara zan yi muku shi sai kun sara kuma zan zo da sabon dabara hey spending money kudi ma akwai shi a banki ke waiwaye ba banki da minister ai na sanki to babban yaro I'm so fresh like the raro ban shan ruwa sai na faro I not drinking syrup ai kun gane a harkan ba hutu ne jika ne ma zaka samu ne yau da gobe duk da Allah ne boy karamin yaro na fito sun ce tauraro zan je ne don in karo abu mai sanyi like faro iPhone 12 ce gare ni laser sister suka bani mun je shopping ni da honey sai ga nikita kalle ni one time sai na juya kaspan san yarinya tun ayu in start do hanya wai tana so na ba ƙarya my baby tayo tintin I'm a big boy lurga quarantine sun kalla da sun ga fentin ye daban da sauran ma tai yana son ta tana son shi sun dai sa hannu yana kamshi wannan yaron mun gane shi dan minister shine zulus wannan ai shine farawa mun gama suna tarerawa mun kara suna ta karbawa sun ansa suna ta yada kai kai ai ma kallon maraya jiga ne ma ka ba su kunya rayuwa yanzu ai da sauya dabba ma ta fika hanya gas ko kana zargi na ne dan minister ba ƙarya ne ko ka duba riga na ne suna da shi aka haife dauke wuta ka tsaya dan ka huta ka ba su kidan nan da su fahimta dan suna jin ka maza da mata kudni da kauye ratatata kashi zallan bit mutumi na su yi maka signing a gabana kai amfani da kidana you go buy kujut an gaba kai girl like babai yarinya na hango ta akan hanya dan minister sai na juya naje gunta like baya mun fara da yin soyayya wai tana min kallon maraya mama na tana saudiya da muka je ta sha kunya yes wannan hannu na ne sai mu gaisa da ni kowa ne zan saka cikin raina ne mu guda da kake so bi ne wayo Allah na shigo taron sun watsa da sun gado din yaran zaki kamar wani cingamshe sa mata suke kula wannan waka da zafinta zayyan aini na yi ta rayuwa ce kana ganinta iri gobe suka haulinta a a a nana wannan da tuna da tire fo a garin benefit to we are the best.